Action! Ka daga murya ta ku. Kawai gefen hannu ka sauke wannan gular. Lafiya dai taku, lafiya dai taku. Allah dai ya biya. Ai na zan je can area ne. Allah ya biya ran ma ai ba mu da Pick up an action! Lafiya dai taku. Allah dai ya biya ran ma. Lafiya dai. Ai zan je can bayan gari ne sai na hange ki a nan kuma. Kai, wai me amfanin mutanen mu ne dan Allah? Kar ka wuce mu bane yaran ne. Wallahi yaran. Wallahi ba da abin da na samar a nan ai kudi gun ne da Sun ka jawowa. Pick up step 2. ta ku murya ta. Step 2. Dan Allah ku. kai kun shiru mana Action! Lafiya dai taku. Allah dai ya biya. Ai zan je Allah zai biya ran ma. Ai bayan gari zan je. ka dinga tsaya. Isa na biyo ta nan ka gane? Isa na biyo ta gidajen biyo miki. Saboda shawo suna can. Ka gane? Ke dan Muhammadu manzon Allah ku taimaka mana. Ba a san magana ku. Ku je. Sirali. Action! Allah dai ya biya ka. Allah dai ya biya ran ma. Allah dai ya biya ka. Ai zan je can area ne su shaho suna can na ce bari na biyo miki hanga. Ai. Ya na ganki da wannan ja'e malin kan kuma. Kawai shaye da fasa. Ali. Gaja. Kai koyi.